Jama'a ku tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Babu yadda za yi wanda ya aikata irin wannan abu ya buɗe baki ya ce shugabanni ba sa masa adalci. Wannan wace irin al'umma muka tsinci kanmu a cikin ta? Kai ba shugaba ba kana irin wannan zaluncin to ina ka samu shugabanci? Da Allah ku saurari wannan bidiyon. Al'ummar mu ne mutum zai saki matarsa saki uku ya mai da ita. A cikin al'ummar mu ne mutum zai saka matarsa zub da ciki na halal ba wai na haram ba. A cikin al'ummar mu ne yau mata suke zuwa suke bada cikin su ci abinci. Akwai wani tashin hankali wanda na gani wanda ba zan abin da akwai sosai a cikin sa a rayuwa. Mata ce da ƴaƴanta guda biyu ƴaƴanta mata guda biyu. Wani bawan Allah ta roƙe shi ya bata abincin da za ta ci a cikin a Najeriya nan da muke ciki. Ya bata abinci. Amma sai da kwanta da ita. Ya kwanta da matar. Ya kwanta da ƴaƴanta duka su uku sai da ya musu ciki. Aka yi masa abincin da za ta ci a Najeriya nan. Kuma mu ce muna so mu ga daidai. Amma mutane. Kuma mu ce muna so mu ga daidai. Ya kwanta da matar. Da ƴaƴanta su biyu duka sai da ya musu ciki. Musulmi a refugee camp. Irin al'ummar da muke ciki kenan a yau. Kuma sannan mu ce muna so mu ga daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da wani ido mutum zai kalli ubangijinsa a ranar ƙarshe. Ban san yaushe hakan ta faru ba, amma fa magana gaskiya akwai sake a ƙasar nan. Macen da ke jin yunwa har yaushe ta samu kuzarin da zaka aikata wannan abin da ita. At least dai aika ji kunya waɗannan ƴaƴan nata, amma ba ƴaƴan ba ita ba gabaki ɗaya ka haɗa uku. Ko ba ilimin addini dai aka matance wannan ba abin da kare zai lasa bane. Raina yayi matukar ɓaci da naga wannan bidiyon wallahi. Irin waɗannan mutanen da kuke gani ba su da wani amfani a cikin al'umma. There are a lot of women out there da zaka je kai abin da kake da su sai wanda take neman abinci. Ina muke son mu kai sunan da addinin mu ya samu mana na tausayi da jin kai. Duk da irin wannan ba ma ganin laifin kawukan mu sai mu je muna ganin laifin wasu. To maganar gaskiya sai an gyara, Allah zai gyara mana. Kai Allah dai ya sa mu dace.